annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kiyayi duniya, taqud dunya wa taqun nisa. Allah yace wala tagurrannakum alhayatud dunya. Wani bawan Allah da ya mutu mawadaci ne, wallahi muna gun jana'izar kafin a zo a yi sallah, wannan motocin daukan gawan suka tsaya, wallahi doktor wannan motan da aka dauke shi ko aikin gonansa ba za a je da ita Allah wallahi ma ko aikin gonansa ba za a je da wannan pickup din ba. Shikenan aka dauki gawan aka sa, duk manyan abokan sannan kowa yana cikin motarsa, wa'annan yaran anguwa su suka cika pickup din aka tafi da shi. Ko mutum ɗaya cikin abokansa ba wanda ya shiga motar da aka ɗauke shi, kowa da motarsa. Ka je makabarta shi kenan, abin da ya rage su kawo muku shinkafa mai 'ya'yanka, wani in ya tafi kenan. Da kuma da ka samu ko abinci tare suke ci a cikin gida. Yanzu yaran ya da su rayu ba ruwa su. Kar ka yadda kama duniya wannan shigan, kar ka mata wannan shigan. Kana yi haka ne. Allah ya ce alhakumut takathur, tara dukiya, alfahari, ayi kaza. Allah ya ce ya shagaltar da ku hatta zo tuttumul maqabir. Allah ya ce sai ga ku a makabarta. Allah ya ce kun kai ziyara. Allah ya ce kun ziyarci makabarta. Haka ne. Karka yadda. Wallahi malam, rayuwa tana cike da darussa masu yawa ga mai hankali. Shi yasa wurare da yake Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ya ce ba masu faɗa kowa su wa'astu. Allah ya ce sai masu hankali. Ka yi tsamka kalla, wata ran ka ɗauki matsayin darasi makan, ka ɗauki asamin makanka, angonku ka zauna iya abin da ka sani, ka yi ƙoƙarin tuna wadda ka san a anguwan sun mutu, ka dinga lissafo su. Baban wani ya rasu, baban su wani ya rasu, maman su wani ta rasu, wan su wani ya rasu. Za ka yi ta ganin ayoyi. Kai nawa ka ba ma Allah da ya barka?